Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka ɓoye lambarka ta WhatsApp a group. Ma'ana duk wani wanda yake cikin wannan group idan ba already yana da lambarka ba zai iya yi maka message direct ba. So da yawa za ka ga mutum an yi masa message haka kawai daga group kuma abun yana yawan ɓata masa rai. To, ta yaya za ka magance wannan matsalar? Ta yadda ba wanda zai iya maka message direct daga WhatsApp group. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, muna roƙonka don Allah da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mu je zuwa ga aikin. Da farko dai za ka je ka nemo WhatsApp ɗinka kamar haka. Ni kun ga gana WhatsApp na anan. Yanzu sai ka danna WhatsApp ɗinka ka shiga ciki kamar haka. Bayan ka shiga ciki ya buɗe, sai ka danna wannan alamar. Wannan alamar gashi nan dot ɗin nan guda uku. Sai ka danna su. Bayan ka danna su, sai ka shiga setting. Idan ka shiga setting zai nuno maka kamar haka. Sorry, na mance ban kunna data ba. Bayan ya nuno maka kamar haka, sai ka shiga privacy. Gashi nan inda kaga an sa alamar privacy. Ga privacy na anan. Inda kaga an sa alamar privacy sai ka shige shi. Da zarar ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. Ga wani wuri na inda aka rubuta about. Gashi nan anan. About. Kun gan shi nan anan. Sai ka danna about. Da zarar ka danna about zai nuno maka kamar haka. Who can see my about. Idan ya nuno maka kamar haka, gashi nan everyone. Idan yana everyone ɗin nan. Idan yana everyone wannan kenan. To kowa zai iya ganin lambarka a WhatsApp. Amma idan kana so ka mayar da shi ba wanda zai iya gani, to sai ka mayar da shi my contact. Ma'ana wayanda suke da lambarka kawai su ne kaɗai za su iya ganin lambarka. Za su iya yi maka message direct daga WhatsApp. Amma duk wani wanda ba shi da lambarka ba zai iya yi maka message ba direct daga WhatsApp. Duka kun ga gashi nan yanzu za mu canza shi. Sai mu mayar da shi my contact. Ka mayar da shi my contact kawai sai ka fito. Ka fito ya riga ya koma. Ba wanda zai sake samun damar yi maka message direct daga WhatsApp group indai har ba shi da lambarka. Duka an muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙonka don Allah da ka danna mana subscribe idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Muna godiya.